لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم عن الاغتسال، الاغتسال على صفتين. طيب بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أكرتمنا الدروس المهمة لعامة الأمة ينزكم زام كرنتا واتو وانكاني وانكاكما أمسلنشي ينادى نو إبيو صفة مجزئة سهلة واضحة. صفة فاروكو ينادى سيبو بيبيو صفة تفاروكو إتتشي صفة دا تائسر مكا إنكي تاي تنادى سوكي ينوي بقلبه ita ne kuma yayi niyya a zuciyarsa yusammi yaqul bismillah ya bude baki yace bismillah yu'ammim jami' al-badan bil-ma' wa ma tahta ash-shu'ur al-khafifa al-kathifa ma al-madmad wa istinshaq wa istinthar sai kuma ya game dukkan jikinsa gaba daya da ruwa in yazo bangaren gashin sa ciki ya tattaba cikin gashin gaba daya gashin sa na kai da sauransu ya taba ko ina da ruwa idan yayi haka wanka ya samu wa yakhruj bi hadhihi as-salli la yahtaj yatawadda shikenan idan yazo dama a ciki yayi su kurkuran baki yayi su alwalansa da sauransu sai ya fita yaje sallah ba ya bukatar sai ya saki wata alwala marra ukhra za mu saki maimaitawa yanwi bi qalbi yayi niyya a zuciyarsa yusammi yaqul bismillah yace bismillah da harshen sa yu'ammim jami' al-badan bil-ma' ma tahta ash-shu'ur al-khafifa wal-kathifa ma al-madmad wa istinshaq wa istinthar sai kuma ya game dukkan jikinsa da abin da ke da alaka da gashin sa gashin nan kuma mai yawa da mai kadan da ko ina dai a jikinsa duk ya tattaba sa'annan yana mai kurkuran baki yana shakarwa a hanci yayi dai alwalar sa shikenan na'am al-iqtisal al-kamil mustahab afdal iqtisal iqtisal an-nabi sallallahu alaihi wasallam sifa ta biyu ita ce sifa mafificiya irin wanka na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaghsil al-farjayn al-qubul wad-dubur in ya tashi na farko zai wanke gabansa da baya wajen fitsari da wajen bayan gari yanu bi qalbi yayi niyya a zuciyarsa yusammi yaqul bismillah yace bismillah da bakinsa yaghsil kaffayn ya wanke hannunsa tafi guda biyu yatamaddad istinshaq istinthar ya kurkuri bakinsa ya shaka ruwa ya fyace yaghsil al-wajh ya wanke fiskansa yaghsil al-yad al-yumna ya wanke hannunsa na dama yaghsil al-yad al-yusra ya wanke hannunsa na hagu har gwiwon hannu yaghsil ar-ra's rawi bil-ma' ma' al-udhunayn ya wanke kansa ya cacca kuda shi ya wanke shi da ruwa tare da kunni yaghsil ash-shaqq al-ayman kamilan na'am ya wanke gefen sa na dama gaba daya daga sama har kasa wa yaghsil thumma yaghsil ash-shaqq al-aysar kamilan sa'annan ya dawo gefen sa na hagu ya wanke shi gaba dayan sa thumma yaghsil ar-rijla al-yumna thumma ar-rijla al-yusra sai ya koma gefe ya wanke kafan sa na dama sa'annan ya wanke kafan sa na hagu نعيد مرة أخرى. زا مساكي ميميتاوا. يغسل الفرجين. يوينكي غبانسا دبايانسا. ينوي بقلبه. يينيا دزوتشي يرسا. يسمي بسم الله. يتشي بسم الله. يغسل كفين. يوينكي تافوكانسا غدابيو. يمضغ استنشق استنشق. يكركري بايكي يشاك الوايا فاتشي. يغسل يد اليمنى ثم اليسرى. يوينكي هنونسا نداما سأنا سي هنونا هقو. يغسل الرأس روئي بالماء مع الأذنين. ya wanke kansa ya cacca kuda shi da ruwa tare da kunnuwa biyu ya ghsala ash-shaqq al-ayman thumma al-aysar kamilan ya wanke gefen sa na dama sa'annan ya dawo gefen sa na hagu gaba dayan su thumma ar-rijl al-yumna thumma ar-rijl sai ya koma gefe ya wanke hannunsa kafar sa ta dama ya wanke kafar sa ta hagu wa yakhruju as-salat sai ya tafi ya je sallar sa wallahi a'lam to wannan ita ce cikakkiyar wanka Allah subhanahu wa ta'ala shine masani na'am